Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanku da haka barkan lokaci. Kamar da kuke gani wannan su ne fina-finan mu na ranar Lahadi kenan insha Allah kamfanin Sultan kuma sanin kamfanin Sultan yana taka rawa a zuwa gani ta yadda yake kokari yana kawo muku manyan fina-finai a kowane sati. To a wannan satin ma ga wanda za mu saki a cikin group na VIP na India Hausa. Sai kar ku bari wannan damar ta wuce ku, wannan group mu ne wanda muka tallata muku wanda ba za ku iya samun fina-finai ko ina ba a cikin group namu na VIP na India Hausa wanda muke dora muku lamba ta mu guda biyu ta Nijar da ta Libya wanda za ku iya magana akai a kowace ƙasa kake. Ba wai idan na ce lamba ta Nijar ko ta Libya kadai na ce na dita magana na kowane ƙasa insha Allah ka ɗauki lamba ka yi magana za ka biyan kuɗin ka a saka cikin group na VIP na India Hausa wanda za ka iya samun duk wata India Hausa da kake bukata insha Allah. Yanzu kuma muna da fim sama da 6,000 wanda a cikin group wanda za ka isko wanda za ka iske gara basa. Idan kana buƙatar shiga kenan lamba ta mu tana nan wanda za ka ɗauka ka yi mana magana akai insha Allah. Kenan muna saka muku lambobin mu da link na group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku iya shiga, kuma can akwai lambobin mu kuma na masu addini lamba ta wa kenan, kuma muna ɗora muku lamba ta mu anan za ku iya magana za ku biyan kuɗin ku a kowace ƙasa kake insha Allah. Zan tura ma lambar da za ka biyan kuɗin ka a saka cikin tsari na VIP wanda za ka dinga samun fina-finai. Kana zaman ka na fina-finai za su isko ka inda kake. Kar ku bari wannan damar ta wuce ku. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo ku dauna mun subscribing da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gansu akai insha Allah. Kar ku bari wannan bidiyo muna muku shine ta yadda za ku samu fina-finai sauƙaƙe ba tare da kun sha wata wahala ba insha Allah. Kar ku bari wannan damar ta wuce ku. Idan kuna buƙata duk kowace ƙasa kuke, idan kuna buƙata kenan za ku iya mun magana akai insha Allah. Duk wanda yake buƙata kenan insha Allah sai ya tuntuɓe mu akai a kowane lokaci insha Allah. Duk wanda yake so zai iya tuntuɓar mu akan lamba ta wata Nijar da ta Libya dukkan su muna iya tura muku fina-finai.